bai kun gani family wannan sabon attack inda Ukraine ta yi ma Russia ne jiya. Allah ubangiji ya raba mu da ya zamanto power ta irin su ta Putin. Kaka da karfi gani ma Putin ne ba san wani irin ya zamanto wani irin mutum ne wallahi mutanen shi yasa gani raida da su samfursa yana da waya. Yanzu Ukraine waɗanga na Ukraine da Russia yau kataran gari suna wada ta cewa 'yan ƙungiyar tura sun kama Ukraine je bombarde su menene sun ka kama mata sun kai komi yau gashi na rubi abin ga Iran da ta taso da ƙarfi shi yasa da gani Yahudawan ga dukkan su wallahi musulmi dan waka shi kadai ne baje muna wacce ka ba ko shi ka mai takan tsanda yanzu akwai muna wakan musulmai. Allah bai datar da mu, Allah bai ba ya raba mu da zamanto karfin iko na Putin wallahi. Yau wanga hari da kun gani fa tsakar Russia na wajen rafineri na petrol da gas an Ukraine ta bombarde wajen drone 100 kusan 200 tallansa yau wasu mutane suka mutu. Kullum gobe za a kara da Ukraine, kullum gobe za a kara da Ukraine. Rahotannin kuma da suke fitowa daga bangaren gidajen jaridu da dama sun tabbatar da cewa mataimakin shugaban kasar Amerika ba zai je nan Switzerland ba domin a haɗu a tattauna da Iran akan yarjejeniyoyi daban-daban waɗanda aka riga aka cimma matsaya tintini, inda dama aka ce ranar 19 ga wata za a haɗu a nan Switzerland a rattabawa waɗannan yarjejeniyoyi hannu, inda za a haɗu a tattauna, inda ita kanta rahotannin da suke fitowa daga ɓangaren Switzerland ɗin sun yi nuni da cewa babu wannan tattaunawa da za a yi, kamar yadda wasu rahotanni suka tabbatar da haka. Muna dai ji, muna gani, muna kuma sauraro, za mu yi ta zuba ido za mu ga abubuwan da za su wakana da abubuwan da za su faru, inda kowa ya riga ya sani tun asali dama ainihi yarjejeniyar ranar 19 ga wata aka amince za a rattaba ma hannu, amma wane tudu wane gangare kwatsam kwana biyu baya ranar 17 ga wata kenan aka ga Trump ya yi sauri ya sa hannu a nan France akan wannan yarjejeniya, yayin da ita ma bangaren Iran din a ranar da rana ɗaya ne ita ma ga sun fidda sanarwa sun rattaba hannu akan yarjejeniyar, yayin da ita kuma Pakistan mai shiga tsakani ita kuma a jiya 18 ga wata ita ma aka ga rattaba hannunta akai. Amma dai abinda duk masu tambaya za su yi tambaya shine me yasa kowane bangare ya yi azarbaɓi aka riga aka rattaba hannu akan wannan yarjejeniya. Amerika ta sa ranar 17 ga wata, ita ma Iran din ta sa ranar 17 ga wata, amma tun asali kuma tun rahotannin da ya fita an yi nuni da cewa ranar Friday, ranar Juma'a, ranar 19 ga wata za a haɗu za a rattaba hannu akan waɗannan yarjejeniyoyi. Wannan tambayar mutane da dama suna yin ta. Wannan rahoton yana nuni da cewa Isra'ila tana ci gaba da kai munanan hare-hare zuwa nan kudancin Lebanon da gurare daban-daban kamar yadda ta riga ta saba, inda gashi na har sun sha alwashi cewa za su ci gaba da kai munanan hare-hare na Lebanon din, inda za su ci gaba da farmakar Hezbollah kamar yadda suka riga suka faɗa. Amma kowa ya riga ya sani ba Hezbollah suke hara ba, duka ƙasar suke hara, amma suna fakewa ne da Hezbollah suna ci gaba da waɗannan ta'addanci, inda ita Isra'ila ta tabbatar da cewa za ta yi duk mai yiwuwa wajen kare tsaron ƙasarta, wajen tabbatar da tsaron ƙasarta da tabbatar da al'ummatan ƙasarta, inda ba za su yadda ba wani abu ya zo ya zame musu barazana kamar yadda suke ta ikirari suke ta faɗa. Kuma duk wanda ya lura da abubuwan da suka faru a jiya da daddare dama ya san haka za ta faru, shi yasa tun daga jiya da daddaren kawo yanzu suke ta kai waɗannan hare-hare. A jiya da daddare rahoto ya fita wanda an yi artabu tsakanin Hezbollah ɗin da Isra'ila, inda har an samu asarar rayuka, inda har jirgi ya zo ɗaukar waɗanda suka jikkata, banda
motocinsu, manya-manyan motocinsu wanda Hezbollah ɗin suka lalata da ajiya da daddare. To yasa duk wanda ya san abin da ya faru jiya da daddare wannan harin ba zai ba shi mamaki ba, duk da dai har yanzu ba a fidda, Isra'ila ba ta fidda ainihi waɗanda suka jikkata da waɗanda suka ji rauni da abubuwan da suka faru a jiya. Na san nan gaba kaɗan za su fidda, saboda me abu ne wanda ya riga ya bayyana alanan ya fito fili. Gashi nan dai ana ta samun ruwayoyi iri-iri daban-daban akan yanayin waɗanda aka shekar a jiya a nan kudancin Laban. Gashi nan suna nuni da cewa sojoji 4 ne suka rasa rayukansu, yayin da akwai kuma waɗanda suka jikkata da dama. Waɗanda muke gani shi ma komanda ne babba. Gashi nan an tafi, yana can ya haɗu da gamansa ake cewa ko menene, ya tafi inda ba a dawowa kuma zai girbi abin da ya shuka. Zai shiga cikin azaba madawwamiya, azabar da ba ta da ƙarshen ƙarshe. Na wannan yana daga cikin sojojin Isra'ila wanda aka kashe su suka tafi inda ba a dawowa a nan kudancin Labanan. Kamar yadda muke gani an shekar da sojojin su fa da yawa. Yanzu rahotanni za su ci gaba da fitowa kuma za a ci gaba da sakin hotuna ta ɓangaren gwamnatin Isra'ila, musamman babban shaidani Bibi da shi da la'ananniya matarsa za su yi ta fitowa suna ta jaje. Abin da za su yi ta yi kenan. Gaskiya an shekar da su fa, dole suke ta kai munanan hare-hare, inda suke fakewa da cewa Hezbollah tana ci gaba da karya yarjejeniya. Shi yasa suke gudanar da waɗannan aikace-aikace. Tun da dama dai ana samun musaya hare-hare, Hezbollah ta kai, ita ma Isra'ilan ta kai. Sunan tsagaita wuta, sunan kuma ko da yake dama ita Isra'ila ta ce babu ita wannan tsagaita wutar, ba ma ta san da ita ba. Yayin da akwai rahoton da ya fita, adadin waɗanda suka mutu fararen hula a nan kudancin Labanan ɗin aƙalla sun kai guda 16, banda waɗanda suka jikkata. Duka dai sakamakon waɗannan masu jajayen kunnuwan, waɗannan shaidanu su dai kawai su kashe su ji daɗi. Ran da ba ransu ba, duk ba rai ba ne ba, ransu shine rai. Labarukan da suke fitowa kamar yadda gidan jaridar Turkiya ya kawo, ga Press TV ma ga Al Jazeera ma duk sun kawo kusan labarin. Sun bayyana cewa rundunar sojojin Isra'ila ta sanar da cewa ta rasa soja 4, sannan da yawa sun ji munanan raunuka. Daga cikin waɗanda aka rasa a daren jiya akwai babban kwamanda da ke jagorar bataliya ta 404 mai aiki operation a kudancin Labanan. Wani labari ma, a jiya an samu tarwatsa Markaba, waɗannan motoci na Isra'ila har guda 3. Rundunar sojojin Isra'ila ta tabbatar da an kai hari kuma an tarwatsa mata wannan motoci. Kafar yaɗa labarai ta ma'aikatar tsaro ta Isra'ila ita ma ta bayyana a cikin asarar da aka yi mata a jiya akwai wani mai jagorantar bataliya ta 401. Wannan mai jagorantar bataliya ta 401 shi ma ya baƙunci lahira a farmakin da aka yi a daren jiya a ƙasar Labanan. A jiya rundunar sojojin Isra'ila ta wani yunƙuri ta sama, ta ruwa, ta ƙasa, wanda alhamdulillah mujahidanmu dakarun gwagwarmaya sun tunkare su da kowane irin yanayin da suka zo da shi. Ya sa dakarunmu na gwagwarmaya sun tunkare su kuma an yi fafatawa da an zub da maza. An zubda su sosai. Dan magana yanzu ina cikin Junub, wani gurum namu da ake kawowa, yanda ake nuno irin yanda aka tarwatsa motocin nan, abin ba kyau. Dole Netanyahu ko Trump
bai ce ya dakatar da yakin nan ba, dole su dakatar da shi, musamman a yankin Lebanon saboda farashin da suke biya. Sun kai mana hare-haren da har yanzu duk bin kadin hare-haren da ke har yanzu ban ji an raunata mutum ɗaya ba ma ba shahadantarwa ba har yanzu, saboda gaba ɗaya an canja musu strategy na yakin, sai dai su je su daki waje fanku. Wannan nasara ce daga Allah, muna gode wa Allah. Allah ka ci gaba da bayyana mana wannan nasara wajen zub da wa'innan maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah.